mutanen da suke kawo ta'addanci a wannan jihar da yawan su mun kawo su sun koko makamai wani mun kama shi a goshe kusan $100 akwai mata akwai maza akwai yara an yi tabin mutanen da kuma da yawan su sun ansa laifinsu a lokacin da ake masu ni a matsayina na gwamna ina iya samun information wannan abubuwa ne wanda wallahi ta gani ba wai an gani ɗaya daga cikinsu ya tabbatar da ya ansa cewa ya kashe mutane yana da dama amma da shi ne shugaban wannan dama a lokacin shi yana da bindigogi guda uku suna can akwai ɗaya mataimakin shi yana da bindigogi guda uku muna tafiyan su mara bibiyar su da abin da muke kenan kullum yanzu ya je ya biya ma mahaifiyar shi yau dan hajji bauchi inda wani ya ce maka muka bi shi muka abu shi ɗaya a nan cikin mahaifita zai tafiya shi ma muka abu shi kuma ya amsa cewa lallai laifukan nan ya yi ko shi ne shugaban wannan ba wai ma son mu mai hukunci kan ba sai mu tafi ka'idar da constitutions haka yi shi dan yari aka ajiye shi me zai faru an kawo shi kotu jiya da dare na ke gama cewa an bara shi ne kuma mutane su yana nan yanzu haka an riga an saki shi an fara shi ɗaya yana yau akwai sauran suna da su ma za a kawo su kuma tun kafin lokacin muna da labarin tun da yake bisa ana magana da shi daga abuja ba kan cewa za a kawo shi kotu kuma sun tabbatar masu cewa in an kawo su kotu za a tsaye shi kuma abin ya faru Allah ya san ma'amma jazon Ubangiji ana duk wanda yake da hannu Ubangiji Allah ya ku ci abin da zai iya faruwa a kan zai iya faruwa ga kanko zai iya faruwa ga masoyin wanda ke kai wanda ya so ne wanda ga wallahi ba zan shiga cikin harkoki amma ku jira Allah ya kare in kun yi Allah zai ku shirya in ba ku yi ba Allah zai dawo ban tsammani yadda nake cikin bakin cikin nan ba yau ba zan fara za a ce an kama ɗan ta'adda ba wai ji ba gani abin nan ya faru amma kai dan son ranka ka zauna ka yi tsanin cewa za ka ba da shi beli da wani bincike zai koma zai ci wata ta'addancin nan wataƙila kai ne na ciki in ba da ba yake ɗanka yake matarka yake ɗan uwanka sauran yanzu haka za a kawo su kotu kuma muna da wani sa ido mu ga me za me za ku yi a kan waɗannan umma da suke tadanci ma ya wanda ya kashe mutum ya yarda ya ansa cewa ya kashe yana da bindigogi yana da wani sauran
akwai wanda ‘ya'yanku ne yara kanana yanzu wannan da kuka bari aka saki yana ɗaya daga cikin manajan Jaiz Bank da aka kama wanda sun ƙarshe ya faɗi shi ga ƙasan da ya samu ga wanda aka rubuta yau kun sake shi ɗaya daga cikin yawan shari'a ko ya sake shi so kuma so saboda hakkin al'umma wallahi yana da duk abin da za a baka ka ansa nan kai wannan abu wallahi tallahi wallahi ya gare ka haram ne balle kuɗin jini kai tare cewa wai yanzu a samu yin bukatar ka shi kenan Allah shi kuma wanda za a bashi da shi da wani sauran Allah rayuwar nan ba wanda ke da mutu dukkan wannan Allah zai ɗaukar rayuwar mu ba tare da wani sani ba tare da rashin lafiya ba Allah ba ya sha ba lokacin da ya saboda haka a kula ina gaya maka ne ku da za ku shirya musan nauyin da Allah ya kuma kada ku bari ya kuke kada ku bari son zuciya ya sa ku yi abin da ba shi wallahi Allah zai tafiya kuma halaka ce ku babu wanda yake perfect ɗan adam amma me ya abu da ya ina godiya da wannan dama da aka bani kuma ina wallahi billahi abin da ya sauke da ina ta na kusa ma da ne waya ne ku zo ga kuma su sani duniya da sani da matsalar da ke fuskanta daga cikin wa'ansu wanda Allah ya ba ku wannan dama ya abin da ta mata amma san rai da san duniya kudin nan ba ka ansa wallahi halaka ce da iyalanka babu ne ya rage gare ku kun yi Allah ya san in kun bari yan siyasa sun yi amfani da ku Allah ya kalla kuma zai tambaye ku gobe kiyama assalamu